Shikenan Allah ya kiyaye hanya. Ni kowa sai ce mijina bai da yana jin tsoron mijina? Kin fi kowa sanin halinsa. Gani ko? Sai an jima. Ka gaishe da su umma. so nawa ina gaya miki cewa yaran nan su daina zuwa gidana ban gaya miki ba duk lokacin da wani zai zo gidan nan to a tabbatar da cewa an sanar da ni na san da zuwan mutum idan an zo kuma ki fita waje ki saurare su na ɗan mintuna ki dawo cikin gida ba haka kawai kowane ƙato kowane gardi ya shigo cikin gida ba. Haba Hobbi, Nasir fa ɗan uwana ne. Ya kamata ka dinga bambance tsakanin ɗan uwa da bare. Ke ma ya kamata ki dinga bambance tsakanin muharrami da wanda ba muharramin ki ba. Ai akwai aure tsakanin ku da Nasir ko babu? Nasir a gidanmu ya taso da mahaifinsa da mahaifina. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A ɗakin mahaifiyata ya girma. Na goya Nasir ba adadi. Nasir ɗan durudu guda nawa yake? Ki ci gaba da faɗa. Ki ci gaba da faɗin cewa kin goya shi a baya idan kina tunanin maganar da ke faɗa magana ce mai daɗi. Ci gaba da faɗa. Kin goya shi, kin goya ƙato a bayan ki. Haba Hobbi. Ina nufin lokacin fa ina ɗan ƙarami. Shekara 10 na ba Nasir. Ko da shekara 30 kika bashi. Ko shekara 30 kika bashi. Mace ce ki ai shi kuma namiji. Sannan akwai aure a tsakaninku. Ko a shekara 30 a cikin aure ai babu adadin shekaru ai an kayyade shekaru ne sannan zai iya zuwa ya ganki a cikin wani yanayi ya yaba da kyan da Allah ya miki ko haka baya faruwa ne. Na shiga uku kenan kar kowa ya ringa zuwa gidan nan. Ni ban ce kar kowa ya ƙara zuwa gidan ba amma idan za a zo a sanar da ni sannan idan za su zo su tabbatar cewa ina gida tukuna sannan sai an gaya mun na sa kin kintsa da kyau kin saka hijabi har ƙasa da niƙafi saboda Allah ya miki sura mai kyau kowa ya ganki zai iya yabawa da kyan da Allah ya miki kawai kuma sai a bari kawai ƙarfin gwamnati su shigo a gida kawai duniya ba na so. Wato Amina ni abin da yake bani mamaki a iya lissafin da na yi gaba ɗaya wato ina ga Fa'iza na fa kai shekara guda ban sata idanuna ba haka da shekara guda cip cip to amma zan yi kokari in sa lokaci da ya kamata a ce na je gidan da kaina na ziyarce ta ina ganin zai fi. Ya muka iya Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi ni ko a tarihi ban taɓa jin mutum mai kishi irin Habibu ba kuma kaga tunda ta yi auren nan zuwan ta bi gidan nan sannan in ta zo ba ta samun ka kuma sannan duk sanda za su zo yana kofar gida yana jiranta duk inda ta yi minti 15 zai mata waya ce ta fito za su tafi. Ai shi yasa ni mu ko kaɗan bana shiga al'amuransa saboda sai ki yana tuwon ɓata rai ko fara abu baya yi shi irin ɗan wasan nan ma da yake na tsakanin ƙanin mata da miji shi baya yi shi yasa ni ba ma na wani shiga harkarsa. Kai yaya Ma'azza to ni dai muna wasa da shi sosai. Saboda ke mace ce ba. Kai ya isa malam. Wato ni ba wannan ba yake abin da yake damuna. Daga lokacin auren nan zuwa yanzu a ce saki har guda 2 yake kan yarinyar shi ka ɗaya ba. Shi ka ɗaya cip cip a ce saki har guda 2 a kanta igiya ɗaya ta rage. To amma abin da nake gani wato ko in ce yake bani mamaki yarinyar nan mu bar tarbiyya mun yadda da tunaninta mun yadda da hankalinta da nutsuwarta wani irin laifi ne wai Fa'iza take aikata a gidansa da har aka yi saki 2 cikin shekara 1. Laifi na farko ta shiga makota bata nemi izininsa ba na biyu kuma wani wanda suka karatu da shi
ya kira ta a waya ta amsa waya har ta yi dariya a cikin wayar. To ka ji dalili kenan kullum sai an tuna maka? To amma idan da akwai laifi a cikin lamarin su wato bai wuce ba na wayan nan ba. Amina bai wuce na wayan nan ba daidai bane a ce mace tana gidan miji kuma tana waya da wani namiji a waje tana dariya, wannan ba daidai bane. To amma shi kuma ana shi rashin tunanin da rashin hankalin ma kusan ce ca nake mata sukan fita ma su tafi can uwa duniya su tafi gari mai nisa su je su dawo gidan ba tare da izinin mazajensu ba, ko ba a kaiwa ga yin saki. Abubuwa kullum idan suka cakuɗe a cikin gida aka ga ba za a iya shawo kan matsalar ba, ba za a iya daidaitawa ba, ya kai intaha shi ne ba ake yin saki. Ku ne za ku yi aure kowane lokaci, dole sai kun kiyaye da irin wannan abin. Da abin da ya faru tsakanin miji da mata zama ake tukunna a warware, sai in yaƙi yiwuwa ne an rasa yadda za a yi, la haula wala quwwata, sai a kai ga yin saki, wannan ba so ake ba. To amma Habibu yana wasa da damarsa, domin saki biyu ne kin ga ɗaya ya rage. In dai yana son yarinya na tsakaninsa da Allah kuma yana son ci gaba da zama da ita da gaske yake a zuciyarsa, wallahi sai ya ba hankali. Domin duk ran da ya sake ya cika ɗayan nan, to duk zafin kishinsa duk hayanesa dole fa ya rabu da ita, dole ya rabu da ita. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kai ma zan mu kulmu mutane hannunka ko mu je kai ne gidan kawunka. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To yi kenan ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku karta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinki fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku karta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! To, a da lafiya. Allah ya kiyaye. Ai shi daman yayin arzan din nan ya tsane shi. Wallahi tsana ce kawai, wani wai zai ce wai baya mishi fara'a baya take mishi fuska. Duk ƙarya ce. Abin magana kawai tun da sun tafi. Ubi don Allah ka taimaka na ji na gaida baiwa Allah nan. Ka san baiwa Allah nan ƙawata ce, tare muka taso tun muna yara. Ta kwanta a asibiti tsawon wata guda har ta koma gida, ban ji na duba ta ba, sai dai in gaida ita a waya. Akwai fa sanadi, ni kenan kullum a cikin ɗaki a gida babu inda nake zuwa. Haba dan Allah ka duba dan Allah Hobi. Ai to haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajenku ku zauna a matsayinku na matar aure, kada a sake ku ta yawo kamar matayen zamanin jahiliya. Amma ai sanadi yana kawo da komai. Shi kenan ka a gaida mara lafiya, ka a je ai zumunci. Gaishe da mara lafiya da kuma zumunci su ma suna da nasu ladan, kuma ba a ɗauke macen aure ba. Shi kenan ki shirya mu je in kai ki ganta, amma kina shiga minti 10 kacal na baki ki fito in dawo da ke gida in zo in wuce gurin aiki. To shi kenan bai, to shi kenan. Wannan wani katon banza ne kuma da fa'ida. Kai, me haka? Me haka? Wani iskanci ne kuma wannan haka? Amma malam baka san darajar aure ba ko? Baka san darajar mata aure ba ko? Allah ya isa tsakanina da kai. Mijin Asiya ne. To ya fara min shuru Allah. Subhanallahi. Wani subhanallahi? Ina ka san subhanallahi? Da ka san subhanallahi ka ta so matar aure gaba ka sako ta gaba ka biyo ta a baya. Wani kauli ne ya zo da haka ya yarda kai wannan abu? Ko ko wani malami ne fadin duniyar nan ya yarda ka aikata irin wannan abin da ka aikata a yanzu? Mijin Asiya ne fa. Ba ruwan
ina ma na mijin Asiya ba wani mijin Asiya kawai dai ni na san gashi nan ƙato ya sako ki a gaba yana kallon suran ki yana jin daɗi. Billahi azimu babu wata niyya mara kyau a raina kuma ai matar kayi shiga ta irin ta Islama sannan ta zo duba mai ɗaki na ne ta yi mata alkhairi dan na rako ta sai zama na yi laifi. Ba ruwa na da wannan magana ni dai tsakanina da kai Allah isa to kuma wuce mu tafi wato da ban zo ba da ba tare muka zo ba da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba shi kenan karshen ta ya sa ki a mota ya sa ki a gaban mota kuna tafi kuna hira yana jin daɗi yana jin muryanki yana sauraron muryanki ko ya sako ki akan babur yana tukawa tun da dai da gani wannan bai san darajar matan aure ba saboda ya ganki kyakkyawa kin fi matar shi kyau ya tsaya gurin matar tashi mana kawai ya biyo ki wani gaban nan wuce ki shiga mota mu tafi wuce shiga mota mu tafi. shi ke ayyuka da gangan a jefa dutse ruwa dole zai yi sindum mai adanawa na san ko zai rike kan ba a daukar mai hankali a wawa faran farauta ke kai gada daga yau babu ke ba sace fita daga gidan nan ko ke idan kika ga kin sace fita sai dai idan mutuwa akai ko da mutuwar akai sai dai idan dangi na ne ko kuma a cikin dangin ki akai mutuwa kawai daga zuwa gidan mutane shikenan kawai mijin wata ya saka ki a gaba yana kallon ki yana ƙara miki kallo su kenan su da matar wani ta zo shikenan sun sa ta a gaba kenan sun zaki. Mu'azzam yaushe ka zo? Ban jima da zuwa ba dama mai aikin ku ce ta ce ba za ku daɗe ba sai na ce bari in jira ku. Aba kai kuma Mu'azzam ya za ka kwanta haka akan kaya kuma kayan ma na matar aure lokacin da za ka kwanta ai da sai ka ɗan janye kayan in so sai ka kwanta a gurin. Amma wannan ba daidai ba ne ko da ba a nan ba ko a wani gurin ne in zai kaga kaya irin wannan sai ka dan dauke shi ai wanda dai Allah ya sa ma dai ciki ɗaya kuke da ita ba zan lamunci irin wannan abun ba ai. Kuma ko da yake laifinta ne kawai ki ma ki wani wargaza kaya kawai ki aje su duk ta ko ta ina kawai a ta almubazzaranci da kayan a wannan ba daidai bane ai in ba don kin wulakanta kayan baya za a yi kawai kato zai zauna a kan kayan haka ba daidai ba ne a yi ma'azam. Shi kenan zan tafi dama an mace ta ce yanzu miki sallama saboda gobe zan tafi mina amma ba don haka ma ba zan zo ba har yana gaya min magana. Ka yi haƙuri Mu'azzam zo ka sauka lafiya. Haba hubbi suka ce akan ka aka fara yin aure a duniya wannan wani irin kishi ne wannan hatta dan uwan da muke uwa ɗaya uba ɗaya shi ma bai tsira ba to ai ko addini ya raga dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya na jini ya ga adanka kuma sannan ya ga shigarka lallai Fa'iza baki san waye shi dan ba baki san waye ce mace ba ai Allah kaɗai ya san adadin mutanen da shedan ya batar ta sanadiyar mata a cikin tarakunan shedan babu tarkon da ya fi kama irin tarkon da ya dana da mace a ciki idan aka keɓe tsakanin mace da namiji to na ukunsa shedan ne babu abin da baya iya kitsawa babu ruwan shi da dangantaka ko tsakanin uwa da ɗa ne ko tsakanin wa ne da kanwa babu abin da baya iya faruwa sai ka duba imanin wanda suka aikata haka da hankalinsu da kuma tsoron Allahnsu. Masu imanin guda nawa ne batar suna da yawa ni fa dai a min haƙuri fa a kan ki fa mutane da yawa wallahi sai dai su yi haƙuri babu ruwana da koma waye ko ba kyanan ne na kalli zanin nan na kan ji daɗi ko a layi ne nake wucewa na ga mace da irin wannan zanin naki suna tafiya da wani namiji sai na ji bakin cikin abin sai in ji kamar zan sa hannu in buge shi. Haba dan kawai ya aure ta shikenan sai ya raba min da yar uwata na rantse da Allah duk ranar da ta zo gidan nan sai na rungume ta a gabansa in ya so kuma me zai yi hauka ake yi haba da Allah haba Mu'azzam ni matsalar ta da kai wallahi zuciya haba amma ni ko kaina ne ya juye ko wani abu na sha ai ba zan kawo wani abu a raina game da Anti Fa'iza ba gaskiya ne wallahi wannan mutumin bai san abin da ya min ya so samun rai ba in Allah yadda ma sai auren ya mutu kai Mu'azzam
zan fa mare ka kar na kuma jin irin wannan kalma a bakinka. Auren Fa'izan kake wa fatan mutuwa? To ba ya mutu so biyu ba, ai aure ko ya mutu ma zai dawo. Kamar wuta ne, a kashe a kunna. Kin Allah gafara, me kika sani game da aure? Har zaki faɗi wani rayuwarsa da mutuwarsa. Shikenan. Ai idan an raba ni da yayata ba za a raba ni da kanwata ba ko? Zo mu tafi. In so ita ma a raba ni da ita. Allah ya shirya. Fa'iza, na san duk haƙurin da kike yi. Duk haƙurin da kike yi na sani. Na san idan ba ke ba, babu macen da za ta iya zama da Habibu. Don Allah, ki ci gaba da yin haƙuri. Mu kuma za mu ci gaba da yi masa faɗa, insha Allahu ya rage wannan halin nasa. A'a wallahi, ba komai Umar. Dama tun kafin mai aure ya faɗa min halinsa. Amma ke kanki, baki san abin nashi ya kai haka ba. Na tabbata da ba za ki yadda ki aure shi ba. Allah ya miki albarka Fa'iza. Amin Umma, na gode. Da ma a ce Habibu ba haka yake ba, da zaman ku ya yi matuƙar daɗi. Saboda haƙurinki haƙuri kuma irin wanda kowane namiji yake nema wajen neman aurensa. Ni zan tafi, idan ya dawo ki ce masa ya je ya gaishe da kawunsa. Dan na je yana cigiyarsa kwana 2 bai gan shi ba. Insha Allah in yazo zan faɗa mishi. Kin gan su ma ko? Kin ga wannan baturen ma a gurin aikin me yake? To, har da tura kuka ɗauki hoton? Tura kuma na nawa? Ce. Lallai, abin babba ne. Aikin ga gaskiya ko hubbin nan naki shi zai ba mu matsala. Mai firamare tare, mai secondary yadda kanki yake masifar ja, amma a ce ba za ki je jami'a ba? Ni da jami'a kan sai a lahira idan da akwai ta. Amma a duniya kan matukar Habib shine mijina. To ba ni ba jami'a. Ke ma fa kin san halinsa ba sai an gaya miki ba. To har idan baya so a ganki, akwai matan da suke sa niqab da hijabi ta yadda ba sai an ga sura jikinsu ba. Dole fa zan yi magana. Kuma za a ji muryata. Ke hubbi fa ko cikin hijabi baya so a gani, baya so ya gani ya ga tafiyata. To yanzu kenan ba za ki koma makaranta ba? Ba zan yi da kaina. Na san ba zan koma ba. Ke yanzu a cikin na ɗauki wannan hoton ga malamai ga turawa maza da mata a haɗe? Ai sunan aure na matacce. Ai kwakin yarkiya a rado. Cabɗi, ai ilimi yanzu shine mutum. Macen da bata da ilimi ai ta zama wannan. Gaskiya ƙawata ki canza. Haba. Ai ko yanzu mata ma aka ba so su ilimi, musamman a bangaren likitanci. Haka ne, shi ma yana da burin haka, yana da burin 'ya'yan shi su. Allah da ya samu dace. Shi ne kawai magana. Ikilima kenan. Ai ni nan ce jami'a ta. Jami'a kuma? A nan zan yi digiri na. Allah ko? Hubbi, bai shiga da ban sani ba. Ta za ki san na dawo kuna ciki kuna gulmata. Ke kuma daga yau sai yau kada in sace ganin kafanki a cikin gidana. Kada ki sace zuwa cikin gidan nan. Hubbi, ikilima ce fa. Ikilima? Kan baka san me tsakanina da ita ba? To ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita ina ruwana. To wallahi bara ka ji in gaya maka, anan ne kake da iko kana na shigowa gidanka, baka isa kana na shiga gidan mijina ko gidan ubana ba. Kuma bayan Fa'iza ina da kawaye da yawa wanda idan naje suna maraba da ni. Ita kanta matarka ta sani ba na zo dan in ziga ta bane ba. Ke kuma ki cire ni a ranki, ni ma zan yi kokari in cire ki a raina sai an jima. Ki je can ki tallan gulmanki amma dai ba nan gidan ba. Kar ki ƙara zuwa min gida ki mun gulma a gida. Nan gidana ne. Can wasu gidan ki je can in su ba san darajar matansu ba. Na sake ganin ta na rintse da Allah sai na sa itace na doke ta. Kai, wannan wace irin rayuwa ce?
ka raba ni da dangina, ka raba ni da ƙawayena. To kake so ne rayuwa a duniyar nan daga ni sai kai? Ni kadai na ishe ki. Wallahi gwamnati din. Ka ji waiwar kin rako mata duniya. Na rantsi da Allah banda Allah ya sa matar aure ce ku da aka kare za ta fita a gidan nan sai na kakkarya ta. Ka ji wai kin rako mata kin rako yan boko kenan? Saboda ban barki kin je jami'a ba shine kin rako mata duniya? Kina gidan mijinki kina kwasan lada kina kwance hankalinki a kwance? Amma wannan ai ra'ayinta ne ko? Bai kuma zai in bi ra'ayinta ba. Me yasa za ka kore ta? Me yasa za ka yi mata haka? Ai bai dace ka mata haka ba. Ka san cewa ƙawata ce. Sai in barta in kyale ta. Banda dai na tuna da irin alherin da ta mana lokacin bikin ki. Na rantsa da Allah da kotu zan yi karanta. A raba ku babu ke babu ita har abada. Wani kira so take in barki ki tafi jami'a ki je kina cuɗanya da maza kina magana suna jin daɗin muryanki suna kallon fuskanki suna jin daɗi shine abun burgewa to ba za ki jami'a ba har ma hadiya bayyana.